Wata tsohuwa mai shekaru aru-aru ta wallafa bidiyon tsiraicinta a dandalin TikTok. Kamar yadda kuke ganin waɗannan fitattun shahararrun masu amfani da manhajar TikTok na bayyana ra'ayoyinsu akan wannan bidiyon tsiraici da wannan tsohuwa ta wallafa a dandalin TikTok. Sai dai daga baya an hango wani bidiyon da tsohuwar ta sake fitowa a cikin yanayi na kuka, tana roƙon al'umma da su yafe mata akan wancan bidiyon tsiraici da ta wallafa, duk da dai ta kare kanta tare da kafa hujjar cewa wallahi ita ma ɗaukar ta aka yi ba ta sani ba. Sai dai da dama mutane sun musanta hakan, kasancewar an ganta ne a gaban kyamara ta kuma ajiye wayar, sannan tana jujjuya jikinta, kuma alamu sun nuna cewa da kanta ta ɗauki wannan bidiyon. Sai dai an yi mata uzurin cewa ko dai bata sani ba a lokacin da waɗansu suka anshi wayar tata suka wallafa. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya jarumar Kannywood mai suna Safara'u ta cikin shirin kwana 90 ta taɓa ɗaukar kan bidiyon tsiraicinta, amma ta ajiye shi a kan wayarta, a yayin da aka samu waɗansu waɗanda ta ce bata san ko su wane ne ba sun ɗauki wayarta tare da fitar da wannan bidiyon. Ita ma kazalika wannan tsohuwa ta ce waɗansu ne suka ɗauki wayarta suka fitar da bidiyon ta ba tare da ta sani ba.